想到話飲滴暗料温泉，我都温乜嘅嚟住？乜嘢嘢出咁變變嘅人食好多，我中唔認住。我問邊個話飲滴暗料温泉阿佢估？Amagabunan, Ganga Songwan and Nizan Kana Pokwan and Toshadam. Remana subscribe, like him, the Kuma, comment. Tanani Zagamun Sakidua Su, Shigir Shigamu, Za Amoku. Subscribe. You wanna subscribe, like him, the Kuma coming. Then the diamond take you and you should get you come. I will put alarm on the cell. But young and she was so empty, I've been uncarded by tea down.Ya almuku alama gusawa amma ka nan ka ran wannan ne zuwan ka na farko wannan ta shafa mu kuma na kokuta abin lajin da kuma kuma kan ne zaga mun saka muku duk wasu shirye shiryen mu za a muku alama sanarwaMun gode matuƙa ƙwarai da bibiyarmu da kuce da kuma ba mu haɗin kai mun yi jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu ba shi ɗaya ba iya wannan ba sauran fiye ka ne duka za ku ga muna iya ba ce ƙoƙarin